Masu kallon da sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. A wannan rana ina tafe da manya-manyan batutuwa na diplomasiya da kuma abubuwan da suke faruwa a sassan manya-manyan kasashen duniya da kuma yankin gabas ta tsakiya. A wannan rana jagoran juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Khamenei ya yi watsi da sabunta tan yarjejeniya tsakanin ƙasar ta Iran da ƙasar Amurka. Khamenei ya kuma ƙaryata batun da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi na cewa ya samu nasarar lalata waɗansu abubuwa da suka danganci shirin nukiliyar ƙasar. Masu sharhi sun bayyana cewa wannan al'amari fa zai ci gaba da tada ƙura a kan shirin diflomasiyyar yankin na gabas tsakiya, musamman a wannan lokaci da ake ganin an buɗe sabon babin takun saka tsakanin ƙasar Iran da Amurka. Idan muka koma Moscow kuwa, wata kotu mai goyon bayan ƙasar Rasha ta yanke waɗansu 'yan ƙasar Colombia mutum biyu hukunci sakamakon samun suna fafatawa a tsagin yankin ƙasar Ukraine sakamakon rikicin da ya karaɗe yankin Donbass. An ce mutanen biyu 'yan asalin ƙasar Colombia sun shiga cikin fafatawa ne a cikin wani yanayi na ƙawance, abin da ya kawo sabuwar ɓarkewar muhawara akan rawar da 'yan ƙasashen waje suke takawa akan al'amuran tsakanin ƙasar Rasha da kuma ƙasar Ukraine. Daga nahiyar Turai mu dawo kan batun ƙasar Amurka da kuma yankin gabas ta tsakiya. Tsohon shugaban ƙasar Amurka kuma shugaba mai cin wa'adi na biyu a halin yanzu, Donald Trump, ya bayyana cewa ya taka muhimmiyar rawa gurin aiwatar da yanke shawarar da ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da harin 13 ga wata a kan ƙasar Iran. Shugaban ya bayyana cewa akwai cikakken iko da umarninsa a cikin harin da ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar a ranar 13 ga watan Yuni, inda ya bayyana cewa dangantakarsa da ƙasar Isra'ila ta ba shi cikakken iko da dama ta tsaro domin aiwatar da wannan abubuwa da aka aiwatar a ranar 13 ga watan Yuni da ta gabata. Ƙasar Iran dai a nata ɓangaren ta sha sukar wannan al'amari, inda ta sha bayyana cewa shirin tsaronta yana nan babu abin da ya faru da shi, yayin da a ɓangare ɗaya ƙasar take kiraye-kiraye akan ƙasashen duniya akan su shiga tsakani gurin hana irin waɗannan abubuwan faruwa, gurin tabbatar da cewa an hukunta Amurka da Isra'ila akan abubuwan da suka faru na ranar 13 ga wata. Kasancewar ƙasar ta bayyana cewa tana cikin tattaunawa, ma'ana tana kan teburin tattaunawa akan shirin dakatar da shirin nata da kuma ba da haɗin kai a gurin janyewa, a lokacin kuma da gefe guda ƙasar ta Isra'ila ta ƙaddamar da waɗannan hare-hare masu nauyi akan yankunan ƙasar ta Iran. Sai dai a ɓangare ɗaya masana sun yi matuƙar gargaɗi tare da jan kunne akan bayyana cewa irin wannan zazzafan muhawara fa ka iya sake tayar da wani sabon rikici, musamman abubuwan da suke dangantuwa da yankin na gabas ta tsakiya. Wannan rahotanni sun kasance manyan rahotanni daga nahiyar Turai, ƙasar Amurka da kuma yankin gabas ta tsakiya akan halin da siyasa da kuma diplomasiyar waɗannan manyan ƙasashe yake gudana. Da fatan za ku kusanta tare da ni a nan ba da jimawa ba domin gabatar muku da cikakkun waɗansu rahotannin da suke kammala wakana a halin yanzu.